farko za mu so ka gabatar mana da kanka a takaice. alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina muhammad al-fatih al-khatim wa ala alihi wa sahbihi. sunana khalifa muhammad sani abdul qadir zaria. ku za a faɗa ma dangantakar take tsakaninka da Sheikh Dahiru Usman Bauchi? alhamdulillah akwai dangantaka mai ƙarfi ta fannin addini. shi dai maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi mahaifin Sheikh Abdul Qadir Zaria yana ɗaya daga cikin shahanansa wanda ya yi tarbiyya a hannunsa. mai shi mahaifin namu Sheikh Abdul Qadir Zaria da kamin ya zo Zaria ya zauna a Bauchi ne, a Bauchi ya karatu, a Bauchi ya girma, daga baya ji Zaria akwai ilimi ya taso ya dawo Zaria. to ta wannan hanya Sheikh Dahiru Bauchi tun daga mahaifinsa shi Alhaji Usman suna tare da shi Sheikh Abdul Qadir, shi kuma Sheikh Dahiru Bauchi harka ta ɗariƙa ta tarbiyya a hannun mahaifin mai Sheikh Abdul Qadir. to aka makalla da je tsohuwa alaƙa ce, ko ka yi abin da ya shafi kamar karatu a hannun Sheikh Dahiru Bauchi ko kuma dai alaƙa ce kawai ta? alhamdulillah mu da yake shi mahaifinmu ya rayu tare da mu, shi kuma Sheikh Dahiru yana Bauchi, mu ko muna Zaria tare da mahaifinmu. abin da ya shafi duk karance-karance da ya tafi duka mun yi ne a gaban mahaifinmu, sai dai alaƙa na shi Sheikh Dahiru kusan kullum yana gidanmu, duk sanda zai wuce sai ya biyo, tun da zai dawo sai ya biyo. mun amfani da shi ta wannan alaƙa, amma ba ta hanyar a sa littafi a karanta a gabansa. to ya halifa zai bayyana Sheikh Dahiru ta fuskar kwarewa a fannonin ilimi musamman tafsirin alkur'ani? to Sheikh Dahiru abinda za mu ce shi baiwa ce da Allah. idan ka dubi ka kwatanta shi da sauran malamai wanda ba shi ba, za ka ji malaman sun ta yawon neman ilimi garuruwa daban-daban, su je nan su je nan su je nan, amma Sheikh Dahiru Bauchi a tarihinsa ba za ka ji ya yi irin wannan tafiye-tafiye masu zurfi irin nasa ba. tun farko ya taso da baiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda na san a tarihin baya kun san mahaifiyarsa ma da ce Qur'ani ne, ta nan ya taso ya karatun Qur'ani, ya taso kuma iliminsa da ya yi a wajen malamansa, wannan na san daga wasu daga ciki in ka gansu ma ana ka ɗauka ba su so karantar da shi ba. kuma wani ana ce mishi malam ɗan umma Bauchi, na je na same shi na kan ce mishi ina wasa da shi gaban kaka, ce wai waye malamin Sheikh Dahiru Bauchi, sai man dariya ma, sai ce ai ni ne din nan, ka gani katako ya ɓoye ne, to saboda shi kafinta ne. to irin su akwai lokacin da shi mahaifin mai tura wani malami daga nan Zaria ana ce mishi malam Ali Buso, sun yi zauna sun yi ta harka da shi. don haka shi Sheikh Dahiru kawai abin da za mu ce harkarsa ta baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, inda ka gan shi nan kuma da yake mahaddaci alƙur'ani ne, kowa duk duniya sun masa shaida inda wajen fassara alƙur'ani ne, to babu kamar Sheikh Dahiru. kuma ba wai ilimi ba, mutum yana da ilimi wani Allah ba zai ba shi zalaka yadda zai faɗi magana ya shiga cikin kunnen mutane, ya jawo mutane da hikima, kamar da Allah ya ce ud'u sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al-hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Sheikh Dahiru yana da hususiyan da zai baka misali a alƙur'ani, zai baka misali a duniya, zai baka misali a kanka, wanda ba dukkan masu tafsirin Qur'ani za ka samu haka ba. saboda haka shi yasa ya samu karbuwa wajen jama'a da sauransu. kuma da abinda mutane ba su da shi yawanci biyayya ga shehanansa wanda suka lamunce masa, ka ce su yi kamar yadda Sheikh Ibrahim ya ce ɗahir lana ɗariƙata, ɗahir je ka sauke ma, je ka tsarkake mana ɗariƙa. to wannan ma ya samu gudunmuwa a ciki, wanda shi ne kawai duk komai ya buɗa sai Allah ya haska masa, ya samu kabuli wajen jama'a, kabuli wajen tafsirin, Allah ya zuba mashi fasahan abinda duk ya zo kana tambayan shi abu sai ga kamar ya shirya ne tuntuni, yana jiran ka, sai ka ɗauka ma a da dai ka tambayan ke da wuya, kana tambayan shi zai baka amsa ya daidai da fahimtanka,
in kai malami ne fahimtar ka na malinta, in kai ba malami ba ne ma, in kai dan boko ne ma, a cikin maganarsa za ka samu fa'idodin da za ka samu. Wannan yana da hususiyan wanda ba dukkan malami yake da wannan ba. To ko Khalifa yana ganin akwai ya Khalifa zai bayyana wato shehi ta fuskar tafiya da zamani a tsarin da'awarsa? To alhamdulillah, shehi kamar yadda na faɗa yana da wata baiwa ta ubangiji da Allah ya bashi. Shehi ya iya tafiya da mutanen da, ya iya tafiya da mutanen yanzu. Misali kaga tafsirai shi, alhamdulillah mu ma muna ɗan taɓa tafsirai nan da sauransu wanda muka samu. To yadda kaga ana tafsirai a gidan malamai da na shehu ya saba da su, ana tafiya da akan yadda ake tafiya da yawa. Misali wasu in ka je makarantun tafsirai za ka ga malamin zai buɗe littafi yana tafsiri, almajiran suna buɗe littafi suna tafsiri, kuma abinda suka gani su suke fassara, sai dai yan abin da ba a rasa. To Shehu Dahiru in kun lura da yadda ke tafsirinsa, shi bai riƙe komi, sharbi yake riƙewa, ja ƙur'anin ya fassara. Kuma za ka ga duk sauran malamai da suna tafsiri da wani littafi ana ce mashi Jalalaini, wanda Jalalaini nan shi ne duk ake dogara tafsirin ƙur'ani. Amma Shehu Dahiru baya fassara da Jalalaini, ƙur'ani kawai za ka ja, shi kuma ya fassara maka, ya maka fassarar Jalalainin har ya ƙara a ciki. To mutanen da suke karatu irin na gida suka iya mana za su fahimci abu, wanda shi kuma bai da farkon karatu ne shi ma zai fahimci abu. Kuma ayan zai ja maka hadisi ya fassara maka ƙur'ani da hadisi, ya fassara maka ƙur'ani da ƙur'ani, ya ɗauko wancan aya ce ita ta fassara wannan, ya ɗauko wannan aya ce ta fassara wannan. Wannan ba duk wani mai tafsiri za ka samu yana haka ba. Yawancin masu tafsiri za ka ga in sun karanta Jalalaini, in sun ɗauko shirin su ɗauko sawi su ja su fassara, ko su ɗauko Ruhul Bayani su ja su fassara. Amma shi shehu saboda zalakan da Allah ya masa, in ka je ka same shi da rana za ka same shi yana nazarin waɗannan littafan, ba kuma dubawa zai ba. Amma da ya je wajen tafsirin, kai da kake duba Jalalaini za ka ga ya kawo karatun Jalalaini, kai da kake duba sawi za ka ga ya kawo bayani akan sawi, da ke duba Ruhul Bayani za ka ga ya kawo a Ruhul Bayani ba tare da ya duba. Wannan ba baiwa na Allah ba, yana da wuya. Za ka ga ya duba, in ka same shi da ranar inda muke samun shi lokacin da yake da ƙarfinsa da lafiyarsa, duk waɗannan littafan da duba. Kamar a ce mutum ya sa tebur ko da ya ɗauka, in ya zo za ka dubi yana zuba su da sauransu. Mutumin zamani ya maci fassara irin zamanin da abin da ake a zamanin da abin da zai fahimci magana. Wannan gaskiya Shehu Dahiru ya fifici yawancin malamai akan wannan. To ana gana a kowane hali da ya bambanta shehi da sauran mutane? A yi halayen shehi sai shi, saboda shehi kaga dai shekarunsa yanzu, amma ko ɗan shekara 25 bai fi shi sanin duniya ba yadda yake matashi, saboda yadda rayuwarsa yake, shi komi nasa a watsake yake. Komi baya da duhun kai a harkar komi, baya da duhun kai a harkar duniya, bai da duhun kai a harkar addini, bai da duhun kai a kan mu'amalat da mutane da sauransu. Yana da wannan hususiyan yadda yake rayuwarsa, kuma mutumin da ya kamata ya bi shi zai bi shi, mutumin da ya kamata zai jawo shi a jiki ya jawo shi. Saboda haka wannan rayuwa irin nashi ya bambanta da sauran mutane kwarai da gaske. Ya ake kallon Shehu Dahiru Usman Bauchi ta fuskar faɗar gaskiya da rashin tsoro da kuma kamewarsa daga kwaɗayin abin hannun mutane? To alhamdulillah, shi Shehu Dahiru in dai gaskiya ta zo a faɗe ta zai faɗa. Shi yasa yawanci wasu mutane ba su daidaitawa da shi. A cikin malamai ba zai shiru ba, zai faɗi gaskiya, ko da abin za ta jawo masa wani rashin fahimta ne da cikin mutane, wanda kowa ya san abubuwan da ya ta faru. Wasu malamai suka yi ta gaba da shi saboda abin da yake gaskiya, ko a ɗariƙa ko a addini. Shehu Dahiru zai fito sarari ya bayyana, in aka yi abin da ba daidai ba zai faɗi abin da ba daidai ba, in an yi abin daidai zai yaba. Sannan kuma a fuskar gwamnati, shi ne kaɗai malami ɗaya tilo
wanda zai gaya wa gwamnati duk abin da ya ga ta yi wanda bai dace ba zai ce masa kaza bai jin tsoron a bashi ko kar a bashi. Yakan ce an ce wai muna son abin duniya, to muna son abin duniya amma mun gama da shi akan hanya. Yana da wani karin magana wanda muna son abin duniya in mun gama da shi akan hanya za mu ɗauka amma ba za mu ratse mu ɗauke shi ba, ma'ana ba zai bar ya karkace addini don za a bashi kuɗi ba, amma an kama shi zai karɓa. To wannan kowane irin mutum zai gaya mashi gaskiya, ko kai mai sarauta ne, ko kai malami ne, ko kai mai kuɗi ne wanda an yi shi bila adadin a nan ƙasar, wanda da an kai ba ma wai su waɗannan ba hatta shehanansa don shi ba wanda yake ganin girman su kamar a ce jama'in gidan Shehu Ibrahim Kaula. Jama'in gidan Shehu Ibrahim Kaula in an yi wani abu wanda ba daidai ba shi ma bai barin su zai ce abu kaza bai daidai ba, ko da abin zai ja masa wani irin abu na irin fahimtar mutane ko waɗansu wanda suke da karancin ilimi za su ce mishi ai shehu ya rashin ladabi da wajen shehanansa da sauransu. Wannan an yi bila adadi ma mun gani, wanda ma har wasu suka kawo rashin fahimta tsakanin su ma dai in sun yi fushi da shi sai su dawo su tarar a to ai kuma maganar nan gaskiya ne, zai ga shi ba abin yarwa ba ne, sai su dawo kuma su zama ɗaya tare da shi. to ya za kwanta da ɗabi'un shehi ta fuskar juriya tare da tunkarar duk wani ƙalubale zai fuskanto shi a rayuwarsa ta malanta da zamantakewa? Ai shi wato shehu ɗaro kaman in wani abu ya same shi hankalinka ya tashi in ka je zai ka tarar da shi yana dariya yana murmushi, shi kaɗai ke da wani saboda juriya irin nashi. Ni na san juriyan shehu ɗaro bauchi saboda shi shehu ɗaro a gaskiya ya taso a garin Bauchi. A garin Bauchin nan a gaskiya a farkon shehu ɗaro in ba da yanzu da Allah ya kawo mashi wadata da ƙarfi ba bai samu jin daɗi da zama da mutanen Bauchi ba saboda ya sha wahalarsu. Ni a nan na ganin a rayuwata ba zan iya ce ga lokacin da na san shehu ɗaro a gidanmu ba, sai dai in ce na bude ido na ga yana zuwa ne, amma in ce ga rana kaza da ya fara zuwa ban sani ba. To kuma a Bauchi da yake shi ma mu kullum yana zuwa Bauchi